Yanzu faruwar wannan abu ya girgiza masana'antar Kannywood baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan bawan Allah naku shahararre yanzu nan wannan abu ya faru da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rayuwa ba tabbas, yanzu za ku rabu da mutum baka san abin da zai faru da shi ba, kamar yadda wannan abu ya faru da wannan jarumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya jama'a 'yan uwa musulmi, wannan yanzu faruwar wannan abun ya girgiza arewacin Najeriya baki daya ta wannan fitaccen jarumi naku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu sauraron mu, a kullum a kodayaushe wannan tasha tamu mai albarka mai farin jini har kullum a kodayaushe kullum burinta da ta saka muku da sabon labari. Kullum burin mu ga mun zaƙuro muku ainihin sabon labari ingantacce kafin muke dora muku. Yanzu da muke samun wannan rahoto, turkashi menene gaskiya al'amarin? Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin namu. Zan so idan yau ne farkon zuwan ku akan wannan tasha tamu mai albarka mai farin jini har kullum a koda yaushe, ku daure ku dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙarar sanarwa. Ta haka ne kadai za ku iya samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Tun masu sauraron mu, idan bidiyon nan ya bi ka, zan so ka danna alamar like da comment da share domin jin ra'ayoyinku. To masu sauraron mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuke gani masu sauraron mu, a kullum a koda yaushe kwanaki ƙaraja suke a rayuwa. Kamar yadda ta faru da wannan jarumi, dole mu ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwa da suke faru a faɗin duniya baki ɗaya. Yau ka rasa mahaifiyarka, yau ka rasa mahaifinka, yau ki rasa abokiyarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda ka sani, kamar da ke gani kullum a social media abin da ke trending kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jama'a 'yan uwa musulmi, to jama'a sauraron, gaskiya ainihin shine wannan jarumi naku fitacce shahararre, wanda ba kowa ba face na shirya masana'antar Kannywood, wanda ba a daɗe da rasuwarsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jama'a 'yan uwa musulmi, ya Allah duk wanda ya tura wannan ɗauka zuwa 'yan uwa musulmi, ya Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah duk wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansa da rahama. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kaga wannan subtitle da muka dora da wannan hoto, abin da ke trending kenan a social media. A bisani zaka ga mutum yana can kwance a gidan shi, a zo a dora a mai ƙarya akan abin da bai faru da shi ba. Kamar yadda ku sani, kamar masu sauraron har kullum a koda yaushe, ka daure ka saurari har ƙarshen wannan bidiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kullum a koda yaushe wannan fitacce shahararre wanda ba kowa face Lawan Ahmad kullum gargaɗi yake ga YouTubers da sauran kafofin sada zumunta inda suke yaɗa ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda abin ya faru, a kullum a koda yaushe kullum yana ma YouTubers gargaɗi akan abubuwan da suke yi na yaɗa sharri. Ba su yaɗa kairi, sai dai sharri koda yaushe, inda yake fitowa yana masa gargaɗi wannan abun ba daidai bane da suke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai abinda zamu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma Allah ya kiyaye gaba da faruwar irin wannan abu da yake faruwa. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kan musulmi. Ya jama'a 'yan uwa musulmi, kamar yadda wannan jarumi shahararre kullum burinsa ya ga an daina wannan abu a social media baki ɗaya, to a bisani abin ma karuwa yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jama'a 'yan uwa musulmi, ya kamata mu gyara, kar duniya ta ruɗe mu akan abin da ke cikin duniya, mu zo mu rika aikata sharri ba kairi ba. Kamar dai yadda kuke gani, yadda muka ɗora masu sauraron mu, yadda kuke gani haka ita ke ta yaɗuwa a social media. A bisani abin bai faru ba sai a ce ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka samu dace mu cika da kyau da imani mai kyakkyawan ƙarshe, albarkacin annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To masu sauraron mu, duka a yau muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Zan so ku biyo mu har nan gaba
a wani sabon bidiyon. Mun gode sosai.